Allah sarki, tabbas babu shakka ya kamata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf su duba wannan al'amari, sannan su duba irin wannan hali da mutanenmu suka tsinci kansu a ciki. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau. A yau muna ɗauke da wani labari wanda zai matuƙar taɓa muku zuciya sannan kuma ya sosa muku ita, bisa ga halin da irin mutanenmu suka tsinci kansu a wasu ƙasashen, musamman a ƙasar Saudiya. A yanzu muna ɗauke da wani faifan bidiyo na wasu mata da kuma maza wanda suke zaune a ƙasar Saudiya, wanda suke cikin wani hali, wasu sun mutu, wasu suna cikin matsanancin hali, bisa ga irin halin da suka tsinci kansu a cikin ƙasar ta Saudiya. Wanda yanzu za mu fara saka muku bidiyon domin ku ji daga bakinsu kafin mu tsinduma cikin bidiyon. Amma za mu so idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Yanzu za mu fara saka muku bidiyon domin gani da idonku. Hukumarmu ta Najeriya ta kawo mana ɗauki a wannan wuri da muke. Wallahi akwai matan da suka haihu a wajen nan suka mutu. Akwai matar da ta haihu jini ya balle mata. Akwai matar da ta haihu ta mutu a gurin nan. Mutane sai dai su kawo mana ɗauki, masu tausayin mu su kawo mana abinci, su kawo mana ruwa. Duk da haka mun san ba abin da zamu ce hukumar Saudiya, tunda mun zauna a bisa ka'ida, ba mu da doka. Ko ba mu zauna akan dokar garin su. Gaskiya ne. Ko ba haka ba. Amma sun mana wannan, sun kawo mu guri, mu kuma hukumar mu ta Najeriya ta dauko mana dauki. Saboda mu kadai ne daga ƴan Najeriya sai ƴan Nijar a gurin nan. Amma ragowa ba za ka taba ganin wani dan wata ƙasa ko dan Ghana ko dan Ethiopia ko dan Sudan ko dan ina ne, duk wani ragowar kasashe sun zo sun tattare na sun kai su an kama musu guri an ajiye mu. Amma hukumar mu ta Najeriya ta kawo mana dauki. Ko wani abin ne mu aka mana, mu ko ba mu tafi gida ba, mu a nemi yadda za a yi, ko mu tafi gida duk wanda Allah ya kawo mana. Akwai mutanen da su muke so ma, duk mu umma Najeriya ne a kai mu. Sannan kuma a cikin wannan yanayi da ake ciki, a cikin wannan yanayi da wanda yake son zuwa gida ana iya zuwa nan a sa sunan shi, a dauke shi a kai shi yadda za a yi a kai shi. Tunda jirage yanzu suna sauke alhazai suna komawa empty. Kungiyar mu ta Najeriya, Abba gida kana ji, mu ƴan Kano ne. Mu ƴan Kano ne, Abba gida ka kawo mana dauki. Wallahi akwai mutane a gurin nan wanda wallahi abin tausayi ne. Wallahi akwai mutanen da suka mutu a gurin nan. Babu shakka wannan kalubale ne wanda aka dade ana fuskanta a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Kasancewar yadda rayuwa ta yi kunci, mutanen da suke zaune suke ta neman mafita a koda yaushe. Hakan ne yasa waɗannan suka tsinci kansu suma a cikin wannan hali. Yawanci 'yan ƙasar Najeriya a yanzu ba shigo musu aka fi yi ba domin kasuwanci, sai dai su 'yan cikin ƙasar ne suke fita domin nemo abin da za su rufa wa kansu asiri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana wannan al'amari da muke fuskanta. Sannan kamar yadda kuka ji a bayanin waɗannan mata da kuma mazan da suke tare, sun yi bayani cewa su 'yan cikin jihar Kano ne, kamar ita wadda take bidiyon, wadda take neman taimako a gurin gwamnan jihar Kano mai tausayi Abba Kabir Yusuf, domin sun riga sun san irin tausayinsa, babu abin da ba zai iya yi ba domin kyautatawa al'ummar da yake mulka. Hakan ne yasa suke roƙon alfarma a gurinsa. Duk da cewa a wani bangaren zaka ga cewa akwai waɗanda suke zagi na cewa shin menene ya kai su, wajibi ne sai sun zauna a ƙasar. Amma fa abin da za mu yi tunani shine irin yanayi da muke ta fuskanta a ƙasar mu Najeriya, kunci da rashin ayyukan yi, sannan kuma da rashin abinci wanda ya addabi mutane. Iya wannan dalilin na saka wasu su bar ƙasar su domin zuwa su nemo abin da za su rufa wa kansu asiri. To Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Jama'a kar ku manta kuna tare da tashar mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku na samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku yi shiya na wannan bidiyo don Allah, domin waɗanda ba su san wannan abu ba su ma su sani, su san irin harin da mutanenmu suke fuskanta. Duk da cewa a koda yaushe idan za ku shiga wata ƙasar, ku yi ƙoƙari ku shige ta hanyar da ta dace, domin kuma ku samu sauƙi, sannan ku sauwaƙa wa shugabanninku ba tare da kuna neman taimakonsu ba a lokacin da su ma taimakon zai iya ba su wahala idan za su yi muku.